rika sallan dare, wallahi sai Allah ya aje ka wani waje da duk masu kowa shi sun zo sun nemi taimakon ka, sannan mafi yawan bukatunsu su biya. kuma kana sallan dare ba ka ma bukatar taimakon kowa, Allah ba zai sa wani abu ya zo gare ka ballin ka ce bari in je wurin wani. Allah ba zai yi wannan ba. Ka gana da Allah da daddare, sai Allah ya bar ka je wurin wani kuma da rana. Bayan Allah, ku rike sallan dare. Kun ga na farko, sallan dare yana kara wa mutum lafiya. Ku je ku tambayi likitoci, sauro da ke cizo ya sa ma mutum malaria da kansu wani lokaci suke operate. Ku je ku tambayi likitoci su bari mu, suna fara operating ne tun wurin 2:33-4. suna da wurin da suke koro. Wannan saurayen ganda kuke gani ba suke da malaria ba, ainihin saurayen da suke da malaria su suna wuri guda ne su ɓoye, ba sa fitowa, ba sa tasowa, ba sa zuwa neman ka. shi lokacin da dare ya yi, wuri dare na zuwa ta karshen nan, wallahi su lokacin suke fito. kuma Allah ya ba su wani hikima ne, tun nisa suna iya su gane mai kwanciyar ga namiji ne ko mace ne, mace ma mai ciki ce ko namijin ma yaro ne, suna da wannan. to lokacin da su za su fara operating na, kai lokacin ka tun tashi kana ganawa da ubangijinka, sun samu su cije ka balle su sa maka malaria. yasa aka ce maka mai sallan dare yana karuwa ne cikin lafiya, don duk ababen da za su taso na cutar da mutum za su zo sun same ka kai kana zaune. za su yi su cutar da kai kuma ba za su yi. sannan na biyu, babu abin da ke kara wa mutum aske cikin rayuwa kamar sallar dare. in kana sallar dare kana da wani irin haske ne. mai sallar dare kana iya ka shiga wurin shugaban kasa ya ganka ya tashi ya saya bai ma sani ba. na gani ya fi daya, ya fi biyu, ya fi nawa. sai ka ga wani babban mutum ka shiga wurin shi ya tashi ya saya maka, har ka ga yan bayan shi suna gani a bisa ka zauna mana, ka zauna mana. sallar dare ke sa haka, yana baka wani irin haiba ne, ya baka wani kabuli. wato duk inda ka shiga ka cika, da mutum ya ganka wallahi ka cika mai ido, ya kuma baka haiba. wato duk mutumin da kai da shi kuka yi mu'amala, yana son ya sake ganin ka gobe, yana son ya sake ganin ka jibi, yana son ya sake ganin ka kullum, wato bai gajiya da ganin ka. wallahi sallar dare ke kawo haka. in ka ji mutum na ce ban da farin jini kowa na kina, bai sallar dare ne. bai sallar dare. wane ne ke sallar dare kuma zai rasa farin jini? farin jini yana cikin dare ne ai. ya za ka yi kai ka tashi da daddare ka yi sallah kuma ka zo ka yi kuka wai baka da farin jini sau? shi yasa ne mai sallar dare, dukan mai sallar dare, in an samu rashin fahimta tsakanin shi da wani, inda mai shi mai dadin kai ne, wallahi ya dawo kai da shi ku daidaita. domin kai baka taba rasa kowa ba, kai ne mutane ke rasawa. dukan mai sallar dare haka ne, yadda kuka ga alkhairu na bin mai sallar dare, haka sharri dukkan gudu. mai sallar dare bai bukatar wai barin sha rubutu don kariya. in kana sallar dare ya ishe ka hirzi. sallar dare kawai wa ya ishe ka hirzi. wani na neman cutar da kai, mai sallar dare da ya zo ya ga huskanka, shi yana gaya